kalubalen rayuwa ya bugu ba kalar wani ba abin da ba a ce da ni har ke ni ban san me nake ba a ce da ni a ce da ni so ko kai abin da mu mai da tawa wani ya fita gaba wani ya fita da ubangiji Allah ka dawo mata da dan majalisar jiha wato ba fa bane face garba zaki wallahi garba zakin nan ya fiye mana kowa dan mutum ne mai daukan matasa aiki saboda ni na dalilin shi na dan samu aiki nake dan diban albahi na duk wata wallahi ba batun ƙarya ba in ba kuma ta bana ta fito na faɗa muku cewa ni ba zan taɓa iya mutum media ta kwamedi ba muddin ban ga abin da aikata ba wato shi garba zaki mutum ne wanda idan muka same shi a cikin 'yan siyasar mu za mu dinga samun launi za mu dinga samun ci gaba a rayuwa dan mun don Allah mun tashi da addu'a ubangiji Allah bai mai gida dan Muhammad bismillah karka sare mu insha Allah za mu ci gaba da daure ma gindi za mu goya ma ba ta fannin media comedian wallahi zan watsa shi a duk inda ya kamata yawa mai gida wallahi ka ci gaba da yau ban ga hujjar da za ka zaga ambacin da ba ga ambacin da ban je gidanka maula ba dalilin da za ka zage ni tun da ba taimako na nema ba